Wannan wata duniya ce ta daban. A nan kuɗi ba su da wata ƙima. Abin da ke da muhimmanci shine lokaci. Idan kana son sayan wani abu, sai ka biya da wani ɓangare na rayuwarka. Sai ka cire daga lokacin da kake da shi, sannan ka samu abin da kake so. A wannan duniya, domin ka rayu cikin jin daɗi, dole ne ka mallaki lokaci mai yawa. Saboda idan mutum ya kai wani shekaru na balaga, agogon kirgawa yana fara aiki a hannunsa. Tun daga wannan lokaci, ana kirgawa a baya. Idan kirgawar ta kai 0, rayuwarsa ta ƙare nan take. Masu arziki suna da shekaru masu yawa a jikinsu. Wasu na da daruruwan shekaru, wasu ma fiye da haka. Sun gina wani birni nasu daban, inda suke rayuwa cikin nishadi da kwanciyar hankali. Ba su jin tsoron mutuwa. Amma a ɓangaren talakawa, rayuwa ta sha wahala. Mutane suna aiki dare da rana domin su samu ƙarin lokaci. Idan ba su samu ba, za su mutu. A cikin wannan unguwa mai talauci, akwai wani matashi mai suna Will. Yana da ƙasa da yini guda a jikinsa. Yana zaune tare da mahaifiyarsa. A wannan duniya, shekaru ba sa ƙaruwa bayan wani lokaci. Don haka mahaifiyarsa, ko da ta manyanta, har yanzu tana kama da budurwa. Yau ranar murnar haihuwarta ce. Will ya yi aiki fiye da kima daren jiya, domin ya siya mata abin sha na musamman. Ta yi matuƙar farin ciki. Ta ce masa, "Ina fatan in ga jikokina wata rana. Me yasa baka neman budurwa?" Will ya yi dariya. Ya ce, "Wane lokaci nake da shi?" Sai ta tuna masa, "Akwai bashi da kuɗin wuta. Dole a biya nan ba da jimawa ba." Ta ce, "Zan fita in biya komai, amma lokacina kaɗan ne ya rage min. Don haka ka jira ni a tashar mota, kafin lokacin ya ƙare. In ɗauki dan lokaci daga gare ka." Kafin su ragu, ta taba hannunsa, ta ba shi ɗan lokaci, domin ya samu abin ƙarin kumallo. Suka tafi kowanne zuwa aikinsa. A hanya, wata yarinya ta zo wurinsa, ta ba ta wani ƙaramin akwati, ta roke shi ya ba ta ɗan lokaci. Will cikin murmushi, ya ba ta kaɗan. A nan aka nuna, ana iya ajiye lokaci a cikin ƙwaya, domin a yi amfani da shi daga baya. Will ya isa masana'anta. Kafin ya fara aiki, ya je sayan kofi, sai ya ga farashi ya ninka. Abin da ake saya yana ƙara tsada ba tare da sanarwa ba. Ya ji ba daɗi, amma ya biya. Ya fara aiki. Da dare, ya je mashaya tare da abokinsa. Abokin nasa mutum ne mai yawan sha. Ya nuna masa wani mutum, wanda yake sayan abin sha ga kowa. Will ya duba agogon mutumin. Ya ga yana da shekaru masu yawa. Nan take ya gane, wannan ba unguwar talakawa ba ne. Ya je ya gargade shi. Ya ce masa wurin ba shi da amini. Amma mutumin bai sauraye shi ba. A wannan lokacin, wani dandaba mai suna Foris ya shigo. Mutane suka fara gudu. Foris mashahurin barawo ne. Yana sace lokaci da ƙarfi. Ya ƙallabade shi. Su gwada ƙarfin hannu. Duk wanda ya yi nasara, zai ƙwace duk lokacin dayan. Wannan fada, idan ka sha kaye, lokacinka zai shiga hannun dayan, kuma ka mutu. Mutumin ya ce ya sha da yawa. Yana buƙatar dan lokaci. Foris ya amince, amma ya sa wani ya bi shi a bandake. A bandake, mutumin ya fara ama. Da ya yi fada a wannan hali, tabbas zai sha kaye. A nan ne Will ya shigo, ya buge mai gadin, ya saice mutumin, ya kai shi wuri mai amini. Mutumin ya garbatar da kansa. Sunansa Henry. Ya ce ya gaji da rayuwa. Ya rayu shekaru masu yawa a jikinsa. Ya ce tsarin duniya na zalunci ne. Ana ƙara sadar rayuwa da gangan, domin talakawa su mutu, arziki su rayu har abada. Ya ce rayuwarsu tana kan wahalar talakawa. Will ya ji zuciyarsa ta girgiza. Henry ya tambaye shi, "Idan kana da shekaru masu yawa kamar nawa, me kake so?" Will ya ce da farko, "Zan daina duba agogona kowane lokaci. Zan siya wa mahaifiyar gida mai kyau.
mu rayu cikin kwanciyar hankali. Suka kwanta barci. Da safe, Henry ya zuba duk lokacin da ya rage masa a hannun Will, ya bar kadan a jikinsa, ya je ya zauna a kan gada. Da Will ya farka, ya ga shekaru masu yawa a jikinsa, ya ga sako a bango, "Kar ka ɓata min lokaci." Ya gane Henry ne, ya gudu zuwa gada, amma ya makara. Lokacin Henry ya ƙare, ya fada ya mutu. Will ya shiga tashin hankali. Yanzu yana da shekaru masu yawa, ya ba abokinsa wani ɓangare, sannan ya nufi tashar mota domin ya jira mahaifiyarsa. A gefe ɗaya, mahaifiyarta ta gama biyan bashi. Ta hau mota, sai aka ce kuɗin mota ya ƙaru. Lokacin da take da shi bai isa ba. Ta roki driver, Yaki, ta sauka, ta fara gudu. Will yana tsaye da furanni a hannu, yana jiranta mota ta iso, amma ba ta cikinta. Ya fara gudu yana neman ta. Ta buga ƙofofin mutane, ba wanda ya taimaka mata. Daga nisa, Will ya hango ta, ya mike hannu, ta gudu da ƙarfinta, amma kafin ta isa, lokacinta ya ƙare, ta mutu a hannunsa. Will ya fashe da kuka. Washe gari, masu tsaron lokaci suka fara bincike. Sun ga gawar Henry. Shugaban bincike Raymond ya duba bidiyon kamara, ya ga Will gobe na gada, ya fara zargin shi. Will ya fahimci masu arziki ne suka jawo mutuwar mahaifiyarsa. Ya yanke shawarar daukar fansa, ya nufi birnin masu arziki. Domin shiga, sai ya biya da wani ɓangare na lokacinsa. Da ya shiga, ya yi mamakin rayuwar da ya gani. Mutane suna da shekaru masu yawa, ba sa tunanin mutuwa. Ya sauka a hotel mai tsada. Wata kyawar budurwa ta lura da shi. A gefe daya, Raymond yana binsa. Will ya shiga gidan cika, ya zauna teburin waza, ya wasa da wani attajiri mai suna Philip, mai bankin lokaci. Will ya saka duk lokacinsa, ya yi nasara, ya ci shekaru masu yawa. Yarinyar Philip ta burga, ta gayyace shi liyafa. A liyafar, sun yi rawa, sawayya ta fara shiga tsakaninsu. Amma kafin ta furta, Raymond ya isa, ya kama Will, ya rage masa lokaci, ya zarge shi da kisan Henry. Will ya ce bai kashe shi ba. Da labari ya ci gaba daga nan, inda gwabgarmar gaskiya da zalunci ta fara. Lokaci ya zama makami, kuma rayuwa ta zama cika. A duniya wacce kowane dakika zai yi ya zama na ƙarshe. Will ya ce Henry bai son rayuwa ba kuma, shi yasa ya bani duk shekarunsa, sannan ya kashe kansa. Amma Raymond bai yarda da wannan ba. Will ya gane za a ɗora masa laifin kisan Henry, a tsare shi har abada. Don haka, ya nemi mafita cikin sauri. Ya yi amfani da damar da ya samu, ya hallaka jami'an Raymond, ya kubuta. Ya ɗauki bindiga, sannan ya kama Sylvia a matsayin garkuwa. Ya tsere da ita, ya rudi Raymond da tawagarsa. Da ƙarshe, ya koma unguwar talakawa. Amma lokacin da ya rage masa kaɗan ne sosai. Ya roki Sylvia ta bashi dan lokaci, amma ta ƙi. Har yanzu tana tunanin shi ne ya kashe Henry. Will ya ƙara gudu mota, yana fatan zai samu taimako idan ya isa unguwa. Amma bai lura da tarkon da aka shimfida a hanya ba. Wayoyi masu kaifi sun kace hanya. Motar ta bugu, ta fadi daga gada, su duka suka suma. Ashe, Forrest da kungiyarsa ne suka shirya wannan tarko. Da ya ga Sylvia tana da shekaru masu yawa, sai ya kwashe duk lokacinta, ya bar su. Da suka farka, Sylvia ta kalli hannunta, ta gigice. Lokaci kaɗan ya rage mata. Will ma haka. Sai Will ya raba nata da nasa, domin su daidaita. Daga nan, ya kai ta gidan abokinsa, wanda ya taba bashi shekaru masu yawa. Amma matar abokin ta buɗe ƙofa cikin fushi, ta ce, shekarun da ka bashi su ne suka hallaka shi, ya ɓata rayuwarsa cikin shaye-shaye har ya mutu.
Will ya yi baƙin ciki sosai, amma yanzu ba su da lokaci, dole su yi wani abu cikin gaggawa. Sai Will ya lura da ɗan kunnen lu'u-lu'u na Sylvia, suka sayar da su, suka samu ƙarin lokaci kaɗan. Daga nan, Will ya kira mahaifin Sylvia, wato Philip, ya ce masa, ‘yarka tana raye, amma ina son a raba shekaru masu yawa ga talakawa da bankin lokaci. Philip ya ƙi, a wajensa lokaci ya fi komai muhimmanci, ko fiye da rayuwar ‘yarsa. Washe gari sun jira a buɗe banki, amma ba a raba komai ba. Sylvia ta yi baƙin ciki, ta gane gaskiya, mahaifinta shine ginshikin wannan zalunci. Ana tara shekarun rayuwa ne daga mutuwar talakawa. Tun da wannan rana, Sylvia ta yanke shawarar tsayawa tare da Will domin yaƙar tsarin. Suka fara ƙwace bankinan lokaci, suna satar kwantaina na shekaru, suna rabawa talakawa. Gwamnati ta sa lada a kansu. Forrest ya fara farautar su, amma suna soya mafaka kullum. A ƙarshe, an kama su. Forrest ya tilasta Will ya shiga wasan gwaggwamar lokaci, wanda ya yi nasara, shi zai kwashe duk lokacin ɗayan. Forrest ya fara cin galaba, lokacin Will yana ƙarewa, amma a ƙarshe, da sauran kaɗan, Will ya juya al'amarin, ya murƙushe hannun Forrest, lokacinsa ya ƙare, ya mutu. Suka tsere, amma masu arziki sun ƙara zadar rayuwa. Lokacin da aka raba wa talakawa ya zama marar amfani. Will ya ji kamar komai ya lalace, amma Sylvia ta ce, dole akwai mafita. Suka tsara babbar sata, suka shiga ofishin Philip, suka kwashe babban akwati na shekaru masu tarin yawa, shekarun da aka tara daga mutuwar talakawa. Raymond ya bi su, shi ma lokacinsa yana ƙarewa, ya manta da duba agogonsa. A ƙarshe, lokacinsa ya kai sifili, ya mutu. Will da Sylvia sun tsira, amma su ma kaɗan ne ya rage musu. A wuri babu kowa, mutuwa tana gab da zuwa. Sai Will ya tuna motar Raymond, ya kwashe lokacin albashinsa, ya cece kansa, ya gudu zuwa Sylvia. Ta kusa mutuwa, kamar yadda mahaifiyarta ta mutu gabansa, amma wannan karan ya kama hannunta a dakikar ta ƙarshe, ya cece rayuwarta. Saboda su, talakawa sun samu yalwar lokaci, ba sa ƙara rayuwa cikin tsoron mutuwa kullum. Tsarin zalunci ya fara rushewa, amma labarin bai tsaya nan ba. Sabuwar duniya tana fara ginuwa. Duniya da lokaci ba makami ba ne, sai dai dama ga kowa.